baya nyir ma zoro azallata randa kai ba yi kwalle your excellency good managing baran zu gwamnati zulum kula buladin managing mu ko wannan cutan akwai ko babu insha Allah muna fata dai wannan cutan daga ranan Laraba karfe 10 da rabi an haramce mutane su yawo. No. But someone IDPs. That's about that. Muna kira gare ku ku yi hakuri. Wannan abin da muke sa ba son mu muke ba da mu ko wahala. Ina ne lai wai nai ne rajin kuma wani wanda yake kelo. Wai. Ai ba kuma ka su rugo ne min kasum ga mai kuru so a lumin na tai. Bai ka mu ujeri dai ku zalu yan baba to dan kun bu zan ma na yan na goye ma bare. Auri ki ma non goye kire da ta. Ah, ai ma wanda zikti mi hawar nan ba. Excellency, a wurin da dawar zana da lardan. Ah, a wurin ni ba wallahi. Ngoro san ma san tuna. A wurin da na sha ka kiran da nan ma dai fu ne ro yakin da nan ro har ma dai. Alhamdulillah, har dai sai ban dikin. Har san maka har har ya kuma ski me ala gwamna gol zala baran da shauki alhamdulillah gok san ma sun re har san ma excellency ne ro da woro na har duka ke har san maka har alhamdulillah ki ji ba yi tumatur din ne gwamnati san ma ai so da woro na ne ro alhamdulillah wala ne ba ka wasu ba har gin na le woro jangular li ba insha Allah ai ma ba wanda zuktu ana sai da gwamnati zalma ba to fato ragayan duwan duwana sorokin buya urbiya bari ya shi president wani bari ya alhamdulillah ngira zoro ngira zoro ngira like buya na onya gom na gadin bijuwa cha gom na gadin bijuwa.